garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Farko da sarki Allah wanda shi ke bayarwa, shi ke da ikon komai idan ya so ya hanawa. Allah ina roƙonka gare mu kai yarjewa, ka baiwa MA dama a gwamna yayi zarcewa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Allah kan ka salati na daha baban nana ta alihi da sahabbai gare shi sun yi wa kauna. Albarkacin sama aiki kai taimakon gwamna na ka tsare shi dukkan sharri da hassadar yan wawa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Mai hassada a gare shi ka sa ta zamto kauna. Barista MA gwamna gare mu kayo kauna. Bauchi ta yo tsaf a lokacin gwamna na. Shekara biyu mulkin ka Bauchi har sai canzawa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Kaya aiki mai tsari ko ina kai zagawa. Al'umma sun shaida gare ka duk sun godewa. Mahassadi ba ya gani idan sa ya yi rufewa, da hassada a cikin ransa zuciyar ta yi bugawa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Yan Bauchi na bayan ka sai kai makama babba, kaya aiki mai tsari baka bar su sun koka ba. Gyara ka zo gwamnan nan ba za ka yi sata ba, kai ta zarce gwarzo na al'umma sun yarjewa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. NPC a Bauchi kai kadai babbar gayya, al'umma na bayan ka na Buhari mai gayya. Barisi ya Bauchi state ta yi karfi mun shirya, mai amana mai nasara MA muka yi nunawa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Kayan aiki na kwarai ruwa da hanya ka kulawa, manoma duk sun gode ilimi ka yi kulawa. Ga tsaro a jihar Bauchi barista ya yi tsayawa, ma'aikata sun gode sun gane ba cutarwa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Kayan aiki a jihar mu tituna kai samarwa, azarai da na yi shigowa aikin kai haskawa. Na mai sau da garin lingi tituna kai samarwa, al'ummar alƙaleri gare ka sun yi yabawa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Da tsawar da suna bin ka kai za su yo zabowa, shirya na bayan ka zaben ka sun shiryawa. Ita ga dau da gama wa zaben ka sun shiryawa, halacci a gare su zaben ka ba canzawa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Dan banda zaki sun ce kai za su yo zabowa, dafawa balewa giya ɗe gare ka sun yi yabawa. Halacci ka yi gare su sun kira kai karawa, jama'ar na bayan ka fulani sun yi yabawa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Makuro da lambuwa na ji mulkin ka sun yi yabawa, jirbi toro duk na ji kai suke so ka daɗawa. Lara zauna da mutunci ba su sanya kai ba nawa, tafiya fi kamun damke ta al'umma ku yi ta shigowa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Barista ka zan bango majinginar talakawa, gamji kake sha sara kullum kana tofowa. Ga makiya ka zama rumfa inuwar ka sun yi fakewa, MA baka gaba al'umma sun shaidawa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda. Na gode gare ka na yi yabawa, a kai da media SA gare ka na yi yabawa. Duk bayani a gare ni kai ne ka yo bayarwa, dan na yo wakar gwamnan da baya ji a arewa. Garkuwan talakawa baba makama babban Bauchi. Barista MA gwamna kai mai mun yarda.
gaskiya dokin karfe barista kayi hawa karyar su duk mai zinde gare ka ya hanawa kayo gini mai kwari karya su zama rusawa mai jin ba za mu haye ba lallai kwaye zaucewa garkuwan talakawa baba makama babban bauchi barista MA gwamna kai mai mun yarda kamali ne mai waka anan zan yi tsayawa azare nan ne gari na yan uwa ku ganewa na rike gwamna MA a gidansa ba ni gujewa da Buhari na san su zaben su ba canzawa garkuwan talakawa baba makama babban bauchi barista MA gwamna kai mai mun yarda garkuwan talakawa baba makama babban bauchi barista MA gwamna kai mai